to anan barin tambaye ko hausawiyatan, shin annabi ma'aikin Allah ne ko kuma manzon Allah ne? Mu komo gida, yar gida Hausa dan da ita muke yadda sako. Za ga wani lokaci ana ta bindiga a Hausa, ba ma zo mu gyara. Ni, you can disagree with me, ban yadda ka ce ma annabi ma'aikin Allah ba. Kwaribi ne, kwaba ne, bulkara ne, dumasariya ne. Dalili in ka koma almizan sarfi, mahaifi ismul fa'il ne, matuki ismul fa'il ne, then ma'aiki the same rawi wanda ya aiki. Kun gane? Inda ka'ida abin la'akari ne. Dole muka kila ka ce to ai ba haushe ba, to ai koda ba haka yake nufi ba ai, dole sai mun gyara. In ka ce ka'ida ce to ba haushe yana cewa ta kaɗa Allahn zaki sai ka dar shi. To sama'i misali ne, sama'i ya kyale su da Allah. Barawon da ba kama sunan shi Muhammadu sama'i ne, ka da wannan kai? To ai mu komai sai ka kwarara tocilan ilimi ka ce wannan ba daidai ba. Idan an ce matuƙi ana nufin sunan wanda ya aikin tuƙi, amma idan aka ce matuƙin sarki ba ana nufin wanda ya saka sarki aikin tuƙi ba, yake sa sarki aikin tuƙi. A'a, ana nufin wanda yake yi wa sarki aikin tuƙi, ma'ana wanda aikin tuƙa sarki ya faɗa masa. Haka idan aka ce maɗinki ana nufin wanda yake yin aikin ɗinki. Amma menene idan aka jingina shi aka ce maɗinkin sarki, ba ana nufin wanda yake sa sarki aikin ɗinki ba, ko wanda sarki yake yi wa aikin ɗinki. Ana nufin cewa wanda yake yi wa sarki aikin ɗinki, wanda yake yi wa sarki aikin ɗinki kenan shine wanda aikin ɗinkin sarki ya faɗawa, ko da kwa sunan wanda ya aiki ne. Haka idan aka ce ma'aikin Allah, ma'aikin Allah in an ɗauka ma'anar asalin tushen kalmar daga aike ne ba daga aiki ba, in an ce ma'aikin Allah ko da asalin gundarin kalmar ta nufin wanda ya aike, to amma ka jingina shi aka ce ma'aikin Allah ba ana nufin wanda yake aiken Allah ba, ko yake sa Allah ya aikin aike. Hasha, ana nufin wanda yake yi wa Allah aikin aike, wanda yake yi wa aikin Allah aikin aiken isar da saƙo. Kenan ko da a lafazi sunan wanda ya aiki ne, amma a ma'ana in aka jingina shi aka yi jingina da shi aka yi jingina shi ana nufin cewa wanda yake yi wa Allah aikin aike, wato wanda ya tsayi da yi wa Allah aikin aike. Na'am, wanda ya aiki ne, amma a ma'ana za ka ga menene cewa wanda aikin aiken Allah ya faɗawa ya zama sunan wanda aiki ya faɗawa a ma'ana in aka jingina shi. Ko da asalin gundarin wato ishtiqaqin kalma an ce ma'aiki wanda yake yin aiki, amma aka ce ma'aikin Allah ba ana nufin wanda yake sa Allah aiki ba, a'a ana nufin wanda yake tsayuwa da yi wa Allah aiki. Kafin mu zo ga wannan asalin wannan da'awa da malam yayi cewa in an ce bai yadda a ce ma'aikin Allah ba, yana ganin kamar sabo ne, tunda ma'aiki ma'ana wanda yake aike, wanda yake aike kamar yadda ya fassara wanda yake aike. Da farko ya ce ƙa'ida ce ma'aiki, maɗinki, matuƙi, haka ne sunan wanda ya aiki ne, sunan wanda ya aiki ne. To amma nan sai ce ƙa'ida ce, kamar ma yana mu'amala da ƙa'idar yare, mu'amala ta ƙa'idar hankali, ko ba haka bane ba? Ƙa'idar hankali ita ce ƙa'idar da ba a iya keɓance ta, ƙa'idar hankali ita ce ƙa'idar da ba a iya keɓance ta. Amma ƙa'ida ta shari'a ko ƙa'ida ta al'ada ko ƙa'ida ta yare dukkansu ana iya togace su. Za a kama ƙa'ida a yare, za a kama ƙa'ida a shari'a a ce amma banda kaza sai a togace ta, tare da cewa ƙa'ida ce gamammiya. Ƙa'ida hankali ita ce ƙa'idar da ba a iya togace ta, duk inda ka je haka take a duniya, kuma ba za ta iya sauya, ba ta sauyawa, ɗaya a tara da ɗaya duk inda ka je biyu ne, ba zai canza ba. Amma ƙa'idar shari'a ana iya togace ta a ce haramun ne kaza, haramun ne kaza, haramun ne, amma menene akwai lokacin da za a ce halal ne yin wannan abu, saboda ba ƙa'ida hankali ba ce, ana iya togace ta a keɓance ta. Haka ƙa'idar shari'a, ƙa'ida yare, kowane yare za ka kama ƙa'ida, amma kuma za a samu wasu kalmomi a keɓance su da wani hukunci. Wannan tashin farko kenan, cewa ƙa'ida ce, wannan ba zai zama dalili da zai barrara ko ya sanya ya zama uzurin da za a ce a ko da yaushe dole a ɗauka haka ne, aka ce kalma kaza ne to ko a wani hali ta zo dole haka ne, akwai togaciya. Sannan abu na biyu
hatta a yaren larabci da malam ya kiyasta wannan ka'idar tunda suna kamanceceniya, hatta a yaren larabci zaka iya samun sunan wanda ya aiki, sunan wanda ya aiki amma ya zo da ma'anar sunan wanda aiki ya faɗa. Wannan sananne ne da duk wanda ya san larabci. Ismul fa'il zai iya zuwa da ma'anar ismul maf'ul, wannan sananne ne. Akwai kuma ismul kalmar da zaka ga ismul fa'il ce kuma ismul maf'ul ne a lokaci guda, duk zaka iya ɗaukar su. Kamar misali kalmar mukhtar tana zuwa da ma'anar wanda yake yin zaɓi, wanda yake zaɓar wani abu, kuma tana zuwa da kalmar wanda aka zaɓa. Kalmar mukhtar kalma ce guda ɗaya, za ta zo da kalmar wanda ya zaɓi kuma za ta zo da ma'anar wanda aka zaɓa. Haka kalmar misali qatil akan wazanin fa'il, wannan kalmar ta qatil tana zuwa akan wanda aka kashe kuma tana zuwa akan wanda ya yi kisa. A yaren larabcin ma kamar yadda ashiyatu radiya da sauransu kalmomi da yawa, a ce ma'un dafiq, kamar a ce da'anun shahi, duk wannan zaka akan sunan fa'ili ne amma kuma ana nufin maf'uli ne. Kenan a yare ana samun yare, a larabcin ma zaka samu ismul fa'il ya zo da ma'anar maf'uli, ko ismul maf'ul ya zo da ma'anar ismul fa'il, saboda ba ka'ida bace ta hankali, ana iya togace ta. Daga cikin abubuwan da za su sa ka fahimci haka shine siyaki, context, siyaki na magana zai sa ka fahimci wannan. Kuma ka'ida ce zaunanniya cewa wazani kaza yana iya zuwa da ya dau ma'anar maf'uli kuma ya dau ma'anar fa'ili. In aka dau iya wannan kadai za a ce ma'aikin Allah, ko da sunan fa'ili ne, in aka kiyasta shi da larabcin da malai yake magana al-mizan sarfi, cewa zai iya ɗauka in aka ce ma'aikin Allah ko da sunan fa'ili ne, yanzu ya juya ya koma da sunan maf'uli wanda aiki ya faɗawa ta albarkacin siyaki. Da haka menene, ko a larabcin kuma aka ƙara koma za a ga ismul fa'il wanda aka tsago shi daga fi'ili sulasi ya bambanta da ismul fa'il wanda aka tsago shi daga fi'ili ruba'i, tare da cewa sunan wanda ya aiki ne duka. Amma duk wanda ya san larabci da zauki na larabci da siyaki na larabci zai san cewa in aka ce ismul fa'il da aka tsago shi daga fi'ili sulasi, misali a ce karih daga fi'ilin kariha, ya bambanta da a ce mukrih daga fi'ilin akraha, ruba'i ne. Tare da cewa menene, duka karih da mukrih duk sunan wanda ya aiki ne, amma menene, mukrih suna ne na wanda ya aiki ruba'i, fa'ili ne na ruba'i, ismul fa'il ne na fi'ili ruba'i. Karih kuma fi'ili ne wanda yake na sulasi, kuma a ma'ana ma sun bambanta, tare da cewa ismul fa'il ne, sunan wanda ya aiki ne. Idan ka ce karih akan kansa shine yake kin wani abu, amma in ka ce mukrih shine wanda ya zamanto ya yi tasiri a cikin wannan aikin na tilasta, ma'ana ya tilasta wani ya ki wani abu, tare da cewa dukkan sunan aiki wanda ya aiki ne, amma sun bambanta a ma'ana. To hatta a Hausa ma akwai wannan, za mu kawo misali. Da haka menene, har larabcin da wani ya kiyasta ƙa'ida tana iya canzawa, a kawo ma wannan a ce sunan wanda ya aiki ne ismul fa'il, amma kuma ka same shi ismul maf'ul, kuma siyaki yakan nuna sau da yawa wannan. Abin da ya sa, kamar yadda ya faɗa a kalmomi, daga cikin abin da ya jawo malam ya faɗi wannan magana ta yi fassara sunan ismul fassara fa'ili da ya cewa fa'ili shine wanda ya aiki. Amma a ƙa'ida ta haƙiƙi na nahawu, fa'ili ba wai lallai sai wanda ya aiki bane ake cewa fa'il, ismul fa'il. Fa'ili suka ce menene, duk wanda aka danganta wani aiki, ko da a haƙiƙa ba shi wannan aikin ba, sunan shi fa'ili. Amma malam ya ce fa'ili wanda ya aiki, ya ce sunan wanda ya aiki, wanda a haƙiƙa suka ce huwa man nusiba ilayhi al-fi'l, duk wanda aka danganta aiki ko ba shi ya aiki ba, a ƙa'ida ta nahawun yaren larabci sunan shi, har a Hausan ma sunan shi wato fa'ili wanda ya aiki. Misali idan ka ɗauki misali a ce Zaidu ya mutu, mata Zaidu, ko wane ya mutu, shin a haƙiƙa shi ya mutu ko kashe shi akai? Amma a ƙa'ida ta nahawun yare za a ce sunan wanda ya aiki ne. A ce mata fi'ilin mata, waye ya mutu sai a ce waye fa'ili, sai a ce Zaidu, wanda haƙiƙa in ka kalli ma'anar za ka samu ba wai shi ya mutu ba, kashe shi aka yi, shi ma mutuwa faɗa masa tai, amma sai a danganta masa mutuwa, amma sai a ce fa'i. Akwai kuma sanda menene, mutum ne ya aiki, a ce wane ya karya alƙalami. Akwai kuma sanda a ce alƙalami ya karye, a ce alƙalamin shine wanda ya karye, bayan haƙiƙa karya alƙalamin akai, ba wai shi ya karya ba. Haka fa'ili ba wai shi lalle ya zama shi, ba dole wanda na an ce sunan wanda ya aiki ko fa'ili ba lalle ya zama to cewa wai wanda ya aiki ba.
a'a wanda aka danganta wa aiki sawa'un shi ya hakika ko ba shi ya ba. Amma malam ya ishara da cewa fa'ili shine wanda ya zamanto cewa ya yi aiki, ba lallai bane ya zamanto haka. Da haka idan mun koma wato a yaren Hausa da malam ya ce bai yadda a ce ma'aikin Allah ba, kamar yana ɗaukan ma'ana wanda ya aiki Allah ke, ba haka bane ba. Ma'aikin Allah in aka ce ma'aiki a gundarin kalma sunan wanda ya aiki ne, amma idan aka yi jingina ko aka jingina ta da wata kalma ma'ana za ta canza, ma'ana za ta canza. Da aka ce ma'aikin Allah ba haka yake nufin cewa wanda ya aiki Allah ba, kamar yadda aka ce ma'aikacin gwamnati, ma'aikaci aka ce ma'aikacin gwamnati ba ana nufin wanda yake sa gwamnati aiki ba, a'a wanda yake yi wa gwamnati aiki, wanda yake wa gwamnati aiki ko da sunan fa'ili ne, amma a ma'ana zaka ga ya juya da in aka jingina shi aka ce ma'aikacin gwamnati ya koma aikin gwamnati shi ya fada ba da cewa shi ya aikin, sai a ce ma'aikacin gwamnati ko maɗinki, a ce maɗinkin sarki ko matuƙin sarki. A gundarin kalma wanda ya aiki ne aka ce ba tare da an jingina ta da kowa, aka ce maɗinki wanda ya aikin ɗinki, amma aka ce maɗinkin sarki ma'ana wanda ya wa sarki ɗinki, wanda ya wa sarkin ɗinki. To haka shi ma ma'aiki in aka ce ma'aikin Allah ma'ana wanda ya yi wa Allah aikin aike, ma'ana ya tsayi wa yi wa Allah aikin aike, ba wanda ya yi aiki Allah ba. Da haka ma'ana ba ta zama ingantacciya kamar yadda Hausawa suke faɗa, za a iya hamlinta akan wannan ma'aikin Allah ma'ana wanda ya tsayi wa da yi wa Allah aike. Matuƙin sarki wanda ya tsayi da yi wa sarki tuƙi, yake tuƙa sarki, ya tsayi da yi wa sarki aikin tuƙi, ba wai yake sa sarki aikin tuƙi ba. Ko da kuwa a lafazi in ka ce matuƙi suna wanda ya aiki ne, haka ne kamar yadda ya faɗa matuƙi, ma'aiki, wanda ya aike ko wanda ya aiki, amma aka jingina shi ma'ana za ta canza. Kuma siyaƙi ne yake sa a gane wannan, siyaƙi shi ne zai sa a gane wannan da kuma jinginawar da aka yi. Siyaƙi ma'ana wato context na magana, mutum ya kalli yanayin magana zai fahimci haka ake nufi. Aka ce ma'aikin Allah, duk da wani da suke zaune ya kama wata ƙa'ida ta larabci ya ce masa sama'i ne, wanda kamar yadda kuma haka ne, wannan ma za a iya hamlin wannan akai, a ɗora wannan magana ta Hausa ta ce ma'aikin Allah, wanda yake gaban nan nashi maganar da ya kawo wanda yake zaune a inda yake zai magana su ta iya zama karɓaɓɓiya, ya zama sama'i ne. Kowane yare suna da sama'i, abinda ba a kiyasta shi da ka'ida, kawai haka aka ji masu yaran suna ba. Haka shi ma ma'aikin Allah masu yaran haka suke faɗa in sun ce ba za a kiyasta shi ba misali. To ko da ba a karɓi wannan ba, wannan fuskokin da muka ambata duk za su iya ɗaukar wannan ma'ana ɗin, duk za su iya ɗaukar wannan ma'ana. Wannan abu ne sananne hatta a larabci, kuma ƙa'ida ce hatta a larabci ana cewa ziyadatul babani tadullu ala ziyadatul ma'ani, ziyadatu hurufil ma'ani aw mabani tadullu ala ziyadatu al-ma'ani. In duk sanda aka ƙara harafin gina kalma to ma'ana wannan yana nuni da cewa ma'ana ta canza, an samu wani ƙarin ma'ana, shine abin da ake nufi. To hatta a Hausa ma ko da gundarin kalma aka ce ma'aiki, amma da an ce ma'aikin Allah aka yi jingina shi ga Allah, ma'ana za ta faɗaɗa ko ta canza. Ma'aikin Allah inda an ce ma'aiki wanda ya aiki, amma aka ce ma'aikin Allah ma'ana wanda yake tsayuwa da yin aiki. Aka ce matuƙi ko da a gundarin kalmar matuƙi wanda yake yin aikin tuƙi, yake tuƙa wasu, amma aka ce matuƙin sarki, ba ana nufin wanda yake sa sarki ya aikin tuƙi ba, a'a ana nufin wanda yake tsayuwa da aikin yin tuƙin sarki. Haka ma'aikin Allah wanda yake tsayuwa wato ainihin da aikin Allah subhanahu wata'ala zai ɗauki wannan, duk za a iya ɗora shi a wannan, duk za a iya ɗora shi akan wato waɗannan ma'anoni ba tare da wata matsala ba. Duk abu ne wanda yake karɓaɓɓe a cikin yare, karɓaɓɓe ta a larabci. Misali a larabci in ƙara ba da wani misali, ana cewa misali safak ko safah, misali mai sheƙar da jinin mutane, mai yawan kisa. Amma aka ce misali a ce safaku daulati bani umayya, misali masheƙin jinin daular banu umayya, mai sheƙar da jinin daular banu umayya, ba ana nufin shi yana sheƙar da jinin daular banu umayya ba, a ma'ana wanda yake yi wa daular banu umayya aikin sheƙar da jini. A ce abul abbas safah, a ce safahu daulat banu umayya, ba ana nufin cewa abul abbas yanzu ya zama shine wanda yake sheƙar da jinin daular banu umayya ba, saboda siyaki contest ya nuna shi sarkin daular ne. A ana nufin cewa wanda yake tsayuwa da aikin sheƙar da jinin mutane saboda daular banu umayya. To haka aka ce ma'aikin Allah, ana nufin cewa wanda yake isar da sako saboda Allah subhanahu wata'ala.
duk karɓaɓɓe ne. Da haka ma'aikin Allah ko da a zahirinsa lafazinsa ma'aiki amma aka jingina shi ma'ana za ta iya faɗaɗa, za ta canza saboda an ƙara wani harafi na jingina, da haka zai zama ma'ana ta canza. A wani abu ne a yaren larabci da kowane yare ma, wannan abu ne wanda yake karɓaɓɓe. Da haka ba zai yi a cire a kuskurantar da wannan magana kai tsaye ba, in dai ba an rasa fuskokin da za a bata ba. Sai an rasa fuskokin da za a hamlinta a fuska wadda take ingantacciya ta ka'idojin yare sai a karɓe ta. Amma dogara da cewa wai saɓawa ƙa'ida ne, ƙa'ida ana saɓa mata matukar ba ƙa'ida ba ce ta hankali. Ƙa'ida hankali ce, ita ce la tukhassas. Ƙa'ida hankali ce ba a togace ta, ba a keɓance ta. Amma ƙa'idar yare, ƙa'idar shari'a da ana togace ta. Duk ba wannan nake so in cimma ba a cikin wannan magana. Me nake so in ce? Abin da nake so in ce shine matsalar manhajin salafiyanci ko wahabiyanci shine harfiya. Matsalar manhajinsu shine harfiya. Duk abin da aka zo aka kawo ma lafazi ko wata magana sai a ce za a rike a kankame zahirin wannan magana, ba za a yi tawili ba ko ba za a juya fuskar magana ba ko da za ta karba a yare. Shi sa hatta rigingimin da ake yi da su na addini suna da alaka da wannan. To shi sa shi ma ya shigar da wannan a cikin magana ta yaren Hausa. Duk yawanci rigingimin da ake yi da su na addini suna da alaka da harfiya tasu. Kankane zahirin ma'ana ba za a yi tawili ba ko ba za a yi hamli akan wato a juya zahiri ko a kalli majazi ko abin da ya kama da haka na magana da abin da ya kama da irin waɗannan. To shine yasa ake da yawa a cikin ya shiga cikin aqidarsu. Sai a kawo aya misali a ce ar-rahmanu alal arshi stawa, sai sai Allah ne da kansa ya daidaita akan al'arshi. Allah akwai gado na mulki da sauransu. Bayan kinaya ce ake yi ta ikonsa ya daidaita akan al'arshi. Ikonsa ya daidaita akan al'arshi. Yadullahi fawqa aydihim. Hannun Allah ce hannu, ba yana nufin Allah yana da hannu ba, amma sai ce ai lalle hannu ake nufi. Hannu ake nufi, duk da daga baya suna cewa bila kai. Amma an ce hannu, kuma wanda an ka kalla a Hausa, har Hausa na cewa za ka shigo hannuna, ko a ce a tafin hannuna kake, ba mutum yana nufin kana kan tafin hannunsa ba, kana zaune ga ka akan tafin hannunsa, ai ba zai yi ba. Ana cewa ma'ana kana ƙarƙashin iko na da ƙarfi na zan iya kama ka. To shi an ce hannun Allah ana nufin ƙudurar Allah da ikon Allah. To amma saboda wannan harfiyar da suke da ita sai a ce sai a ta samun rigima. Sana ana ganin ma wanda bai kudurce wannan aqidar ba shine batacce. Bayan abu ne karɓaɓɓe a yare, in an ce hannu ba lallai ya zama ana nufin wannan hannun ba, ana nufin iko, ana nufin ƙarfi. Aka daidaita akan al'arshi da yawa a ce fuskar Allah misali, ko makyangyama ko abin da ya kama da irin waɗannan. Da haka abin da nake so in ce, sau da yawa shi malam yana ta kokari irin waɗannan, har a kwanakin akwai magana da ya akan insha Allah da Hausa. Da gaske ne abin da ya faɗa, insha Allah ya kamata an za a rubuta a raba ce insha Allah. To amma sai ɗauko wannan ƙa'idar ta larabci, sau da yawa sai ɗauko abu na larabci ya kutso shi a Hausa, ce kamar rubuta insha Allah kuskure ne, ko da kuskure ne amma baya lazimta shi abin da ya lazimta. Saboda za a iya mai wato ainihin iskali a kamar rikita a ce in ka ce insha Allahu, ai in a larabcin ma har a larabci in tana zuwa da ma'ana menene in nafiya. Kenan mutum ya ce ma insha Allah sai kawai wani ya zo ce ya za ka ce min insha Allah bayan in tana zuwa da ma'anan ma, kenan kana nufin ma sha Allah, Allah bai so ko Allah ba zai so ba, bayan shi yana so ya ce in Allah ya yarda. Na'am, a rubuta ce insha Allah, a rarrabe da irin waɗannan mas'alolin. Da haka dole a ware waɗannan mas'alolin a kalle su da yadda yare yake kallon su, ka a kutso su cikin addini. Kuma in dai mutum bai rafu da wannan harfiyar ba, ce duk abin da ya zo ba zai mai tawili ba, ko ba zai juya, ba zai kalle shi da faɗaɗɗiyar ma'ana ta yare ba, ko siyaki, ko kuma ba zai kalle shi da kinaya ko majazan ba, ko abin da ya kama da wannan, to zai ta faɗa irin waɗannan rigingimun, sawa'un rigingimu na aƙida ko rigingimu na yare. Hatta shi ma dugun Ibn Taymiyyah da yawan rigingimun da aka faɗa da shi irin waɗannan rigingimun ne. Ya musa ba wani abin na yaren Laraba ko yare da ake magana da shi, saboda ya tabbatar da irin waɗannan aƙidu. Bayan abu ne sananne a wajen ma'abuta yare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.